ba ta tambura na farar mace alkyabbar mata. Hajiya Rukayya mama, Hajiya Rukayya uwa girma, Hajiya Rukayya abadama, Hajiya Rukayya mai alfarma, Hajiya Rukayya mai hidima. Waye ja da ke babban giwa, waye ja da ke babban mata, waye. ba mu ke ganin ku ba billahi la Ladidi mu ke ganin ba mu ke ganin ku ba Ladidi ba halallahi zaura la ila ai bare ki tashi ba ma wallahi ka balla mun wannan waye kuma lafiya ne kai dan ubanka wannan dan waye yake min legen iyali a ban daki me wanki da guga ne ba dan kuwa ba duro kwaka subhanallahi iyalin tawa kake leka a ban daki ai mai gida wallahi kayan wanki na zo iba ba abin da ka in ba kayan wanki ba na ga gani ne sai da ke ne ka an gari ko kuma ko wani in ya fada wandan ya fada wallahi da dauka wandan ya fada shine kwanakin baya shigo ina wanka kawai wai baya na bi da kumfa a baya na ya zuba mun ruwa ya zuba miki ruwa mai gida
Ke zuba ruwan ko? Ya ta zuba mun Ke ruwa. ba. Da ka ta dan ubanka. Kai dan ubanka iyalin tawa ka rinka leka. Ta balla mun ugu. Ka balla mun kafa. Ai ka kyale na haka mai gida. Ina ne bai balli ba? Ba inda bai balli ba. Ba inda bai balli ba billahi ladi. Zauna a nan dan ubanka. Na zauna. Zauna daga yau ba ka ƙara. Mike kafafunka. Na zauna. Mike. Na mike. Mike su mana. Na mike. Da yau daga yau. Na mike. Daga yau. Ba za Daga ka yau. ƙara hawa katanga ballanta naka ka iyalin wasu. Wallahi daga yau ba za ka hawa kanka ba. Kai. bara mu nuna masu kallo su san cewa wait lokacin ba kuwa a ciki ko? ga ta nan a waje amma sai karshen eldin din bidiyo